Cewa Allah, dagdama dama mana cikin godiya. Geographers namu sun zo sun zaba mana location a wani kauye gefen Maiduguri dai. Ka san ba za mu iya faɗa wa mutane direct location din ba saboda copyright. Film din nan dai har yanzu ba ya sa masa suna ba. Muna dan fafatawa a kai kuma muna kira ga ƴan uwa su zo su haɗu da mu mu yi wannan aikin. Wannan aiki ne na cigaba wanda al'umma za su ji daɗinsa.